tattaunawa zan mika abin magana ga shi jagoran wannan zama Professor Salisu Shehu wanda zai bayani dangane da ka'idoji na wannan tattaunawa. Akram kallah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Mai girma kwamishinan harkokin addinin musulunci na jihar Kano, mai girma shugaban wannan hukuma ta shari'a ta jihar Kano, masu girma kwamishinonin wannan hukuma, masu girma malamai da suka hallara a wannan majalisi, sauran jami'an gwamnati da jami'an tsaro da 'yan jarida, jama'ar musulmi baki ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai girma kwamishinan harkokin addinin musulunci ya yi bayani a fayyace na makasudin wannan zama. Saboda kula da lokaci ba sai na kuma maimaita abin da ya faɗa ba. Bayanan da ya yi na makasudin wannan zama da manufar da ake so a cimma ta tabbatar da gaskiya, kuma duk inda gaskiyar ta fito a ɗauke ta a karɓe ta, da kuma wato misali tabbatar da kwanciyar hankali da lumana a jihar Kano da wannan ƙasa ta mu baki ɗaya, ba sai an kuma maimaitawa ba. Don haka kai tsaye zan je ga bayani akan ƙa'idodin da wajibi ne kowannenmu da ike nan ya kiyaye, kuma wannan ƙa'idoji an bani su a rubuce. Zaman nan za a gudanar da shi da harshen Hausa, amma wannan ƙa'idoji an kawo su a rubuce da harshen Turanci. Saboda kasancewar bayan wannan zama abubuwan da ake naɗa a na'urori za a fitar da su kuma duniya gaba ɗaya za ta gani, to zan karanto da Turancin ina fassarawa da Hausa, domin wanda baya jin harshen Hausa ma ya ji irin yanda aka gudanar da wato ainihin misali wannan zama. Don haka ga waɗannan ƙa'idoji. Na farko, that the objective of the debate shall be to seek the veracity, authenticity, validity, legitimacy, and truth or otherwise of the viewpoints expounded by Sheikh Abdul Jabbar in his various contentious preaching and writings regarding Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, his companions, and some notable Islamic scholars of high repute, with proof from the Quran, prophetic hadith, and other widely accepted sources of Islamic knowledge and jurisprudence. Cewa manufar wannan zama da za a yi, wannan munazara ko muhawara da za a yi, ita ce a tabbatar da wato gaskiya da inganci da dacewa da haƙiƙanin wato gaskiyar irin wato ra'ayoyi da Sheikh Abdul Jabbar yake bayyanawa a wa'azinsa, wanda ke cike da wato ainihin misali husuma, da kuma a rubuce-rubucensa wanda yake yi game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da kuma manya-manyan mashahuran malaman musulunci waɗanda muke ganin girmansu baki ɗaya. Kuma waɗannan bayanai na tabbatar da ingancin irin wa'azin da Sheikh Abdul Jabbar yake yi za a gina su ne akan doron nassoshi na Ƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma dukkan wato littattafai waɗanda muka yadda da su marja'o'i ne, wato makoma ne ga kowane mai bincike na ilimi a musulunci, wato wajen tabbatar da gaskiya
da kuma wato abin nan fito da haƙiƙanin ilimi sahihi. Sannan ƙa'ida ta biyu, that the contentious viewpoints, points of view or statements made by him must be clearly identified, itemized and read to the two parties in the debate to allow for logical presentation and coordination. Cewa waɗannan bayanai da Sheikh Abdul Jabbar yake gabatarwa waɗanda suke cike da wato ainihin misali husuma, za a fito da su a fayyace, za a yi bayaninsu dalla-dalla ɗaya bayan ɗaya, kuma za a karanta ma dukkan janibobin guda biyu, kowa iji komai a fayyace, saboda a samu gudanar da wannan tattaunawa a kan tsari. Abu na uku, that each side to the debate should be given fair and equal opportunity to present and defend its point of view. Dukkan ɓangarorin guda biyu kowa za a yi mar adalci wajen ba shi cikakkiyar dama irin wacce aka ba ma ɗan uwansa wajen bayyana ra'ayinsa da tabbatar da hujjojinsa. Kuma a wannan gaba zan yi bayanin cewa yadda zaman zai kasance shine kowane ɓangare za a ba shi minti 10. Na'am? Ban ji ba? Okay, to shikenan. Na hudu, that authoritative, acceptable and clear evidence must be presented by the debaters to prove or support a claim. Cewa wato hujjoji waɗanda suke ingantattu kuma karɓaɓɓu a wajen duniyar musulmi su ne masu muhawarar nan za su gabatar kuma su gina bayanansu a kai. Ya kamata mu ja layi a ƙarƙashin cewa hujjoji ingantattu kuma waɗanda suke karɓaɓɓu a duniyar musulmi. Na biyar, that accuracy while referring to or quoting authority, Quran or Hadith, etc., must be observed by the debaters. Wato dole kirdadan daidai itikani na nassosin Qur'ani da hadisi dole a kiyaye itikani wajen karanto ayar Qur'ani da kuma nassin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a karanto aya ba tare da lahani ba, a karanto aya ba tare da wato cakuɗa ayoyin Qur'ani ba, sannan a karanto hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yadda suke kamar yadda suka inganta a littattafan hadisi. Abu na shida, that parties to the debate must exhibit high sense of decorum, decency, respect and regard to one another in their presentations. Cewa duka ɓangarorin nan wajibi ne, ba ya kamata ba, wajibi ne su kula da mutunta juna, kuma su kula da mutuncin kansu, kuma su kula da girmama juna, sannan kuma su kula da wato ainihin misali ɗabi'u na nagarta wajen gudanar da muhawararsu. Kuma a nan za mu tabbatar cewa duk lokacin da abokin muhawara yake bayani a cikin lokacin da aka bashi, ko yaya ka ji ya faɗi wata maganar da ta sosa maka rai ko ta maka ƙaiƙayi, lallai ba za ka katse shi ba, ba za ka sa baki ba. Kuma idan aka samu wannan, mai girma kwamishinan harkokin addinin musulunci ya san dole a yi horo a kai, domin ba za mu bari husuma ko hayaniya ta faru a wannan zama ba. Muna so a gabatar da komai cikin nutsuwa, kuma ladabi ne na zama a musulunci da tattaunawa da muhawara cewa babu muqata'a, cewa wato dan uwanka yana magana ka saurara, duk yadda ka ji ka saba akan wata magana kana da lokaci, za a baka lokacinka. Sannan abu na 8, that the allotted time for each speaker should be stated before he commences and will be notified and stopped as it expires. Cewa lokacin da aka yanke ko aka sahale ma kowane mai magana za a ambata masa lokacin, kuma kamar yadda na yi bayani a yadda aka tsaro, kuma ina jin an gabatar da takardar tsarin gudanar da taro ga kowa. Malamai da za su gabatar da tambaya ga Sheikh Abdul Jabbar
za a ba su minti 5 su gabatar da tambayarsu. In sun gabatar da tambayarsu gare shi, za a ba shi minti 10 ya gabatar da amsar da zai bayar akan tambayar da aka yi masa. Idan ya ba da amsa a cikin minti 10 kan timekeeper yana kulawa sai kuma su a ba su minti 10 su yi tsokaci akan amsar da ibayar. Baicin wannan kuma za a kuma komawa kan Malam Abdul Jabbar a ba shi minti 5 ya yi ɗauraya akan wannan abin da gudana, sannan kuma a kuma komawa ta kansu su ma a ba su minti 5 su ma su yi ɗauraya akan abin da suka gabatar ko akan abin da ya faɗa. Wannan shine tsarin da za a gudanar da wannan taro. That the moderator at the end of the debate shall announce his verdict on the debate or dialogue based on the veracity of the participants' arguments and proof of evidence presented. Cewa shi mai gudanar da taro, mai shugabantar taro, wato ni da nake jawabin nan, Allah ya mana taufiki. A ƙarshen kowace muhawara zai gabatar da wato hukuncinsa akan abin da gabata na ingancin bayanan da masu muhawara suka gabatar, gwargwadon hujjar da kowannensu gabatar. Abu na 10, decorum and conduct of the discussions of the observers, respect and strict obedience to the coordinator and moderator. Respect and honor must be accorded to all. No personal attacks will be allowed. Cheering and all forms of reactions from the audience are not allowed. Wato dole ne mu kiyaye mutunci da mutunta juna, mu kiyaye girmama juna a gudanar da wannan tattaunawa, kuma shi wanda yake jagoranta ko shugabantan wannan zama wajibi ne a bashi girman da Allah ya bashi, kuma sannan wajibi ne masu muhawara su girmama junansu. Ba a yadda da wato tsara ko zamba ko ɓatanci ko aibatawa ga wani daga cikin da yake musharaka a cikin wannan muhawara ba. Duk kalma ta ɓatanci ko cin mutunci ba mu yadda da ita ba, ba za a yadda ba. Ya kamata, wajibi ne mu girmama junanmu, dukkaninmu musulmi ne, kuma mun zauna a nan dukkaninmu a saboda girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kiyaye mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kamata, ya wajaba mu ladabtu da ladabin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Allah ya samu dace. Abu na 11 yawa, wani bayani mai muhimmanci shine babu ziga, babu kirari daga wajen masu sauraro. Ba maganar a yi kirari ko a yi wata ziga ko a yi wani abu da wai zai nuna shajja'a wani bangare. Ba a yi da wannan ba. A nuna cikakkiyar nutsuwa. Sannan babu wani abin da za a yadda da shi na nuna wato tasirantuwa da jawabin da wani ya yi daga wajen masu sauraro. All others in attendance shall be mere observers and shall have no voice during the discussions. Duk wanda ike nan, duk wanda ike cikin nan, to dan sa ido ne. In banda waɗannan malamai da shi Malam Abdul Jabbar da kuma waɗannan malamai guda 4 za su gabatar masa da tambaya, duk wanda ike nan ya zo ne don ya sa ido. Ba wanda ike da kalma, ba wanda ike da izinin furta wata kalma. Na 12, each topic will be allocated a total of 30 minutes for discussions. Bayanin da na gabatar, amma dan jaddadawa, to be split into 10 minutes first and then 5 minutes for each side.
side. Na 13 na ƙarshe, multimedia not exceeding 5 minutes will not be counted part of the time. Any extra minutes will be deducted from the side of the discussant playing the media. Discussions will be paused and compensated in cases of any technical failures or interruptions, etc. Summary of 10 minutes from each side will be allowed at the end of the discussions. Wato abinda ake nufi za a ba da damar yin amfani da kafofin sadarwa. Wataƙila ko shi Malam Abdul Jabbar ko ɗaya daga cikin malaman nan zai so ya gabatar da wani cassette na audio ko ya gabatar da wani video na jawabi da yake jin ɗan uwansa yayi da yake so ya kafa hujja da wannan jawabi. To shine ake cewa wannan damar ta gabatar da audio ko video za a ba da dama ta minti 5, amma duk abin da ya ɗori a kan minti 5 wajen gabatar da wannan audio ko video to za a yanka daga cikin mintunan da aka bashi. Ma'ana kowa an bashi minti 10, ko ba haka ba? To amma in ya tasan gabatar da audio ko video to za a bashi minti 5 don i gabatar, amma yana kaiwa minti 6 to minti 1 nan minti 10 sa ya koma minti 9. Ina fata an gane wannan gare to Allah ya datar da mu. Wannan shine ƙarshen wato waɗannan ƙa'idoji, kuma dama an riga an gabatar, shi MC ya riga ya gabatar da jawabi cewa ko mai girma kwamishina ne cewa kowa ya kashe wayarsa ko kuma isa wayarsa a silent. Sannan ba a yadda da amsa waya a cikin wannan zauren ba. In mutum yana da buƙatar amsa waya kamar in ya sa wayarsa a silent, to ita shi sadaf ifita ije ya amsa wayarsa a waje, in ya gama ya dawo. Kuma wannan in fitar tasa ba za ta tada hayaniya ba. Misali in mutum yana can ƙurya kuma wani daga cikin masu jawabi ina cikin jawabi, ita shi ana ta ƙoƙarin matsa masa a tura kujera ta yi ƙiƙiƙi da sauransu ta ja hankali, gaskiya ba za mu yadda da wannan ba. Don haka wato in ba lalura ta kai lalura ba, don Allah mu yi ƙoƙari hatta wayar mu daure saboda girmamin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Allah ya datar da mu. Wannan iyakar jawabi akan ka'idodin da za a gudanar da wannan zama kenan. Akwai timekeeper wanda agogo na hannunsa kuma ƙaraurawa tana hannunsa. Ana ba mu mutum lokaci na cika kamar yadda muka faɗa. Masu gabatar da tambaya minti 5 don gudanar da tambayarsu, sannan kuma sai a ba da minti 10 ga Malam Abdul Jabbar, sannan sai a koma kansu a kuma ba su minti 10, sannan sai a dawo wajen Malam Abdul Jabbar sai a ba shi minti 5, sai a kuma komawa kansu a ba su minti 5. An ƙare wannan wato misali da'irar, wannan zangon an ƙare, sai a shiga wani zango. Na fata an kiyaye, an sauraro ina fata an kiyaye. Allah ya mana jagora. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To alhamdulillah, yanzu shi mai kula da lokaci timekeeper zai gabatar da kansa, kuma dama an riga yi bayanin ka'idar lokaci. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa ne mana sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda aka gabatar da ka'idodin wannan zama, minti 5 za a bayar saboda tambayoyi, sannan za a ba wa shi Malam Abdul Jabbar minti 10, sai kuma a dawo kan malamai a ba su minti 10, sai kuma a koma kan Malam Abdul Jabbar
a bashi minti 5 sai a dawo kan malamai a basu minti 5. Wannan shine lokacin da za a bayar akan kowace gaba da aka zo ta wannan tattaunawa. Da farko in za a fara zan buga ƙararrawar so ɗaya, idan kuma lokaci yayi zan buga ta so kuma idan har aka buga ina jan hankali ga mai magana ya saurara kada ya ci gaba da tattaunawa saboda lokacinsa ya ƙare. Assalamu alaikum. Sunana Sa'id Tahir. Assalamu alaikum. Maganar da mai kiyaye lokaci ya yi cewa idan aka buga ma ƙararrawa sau 2 ɗin nan wajibi ne ka tsaya. Na ga wannan magana ta tabbata. To yanzu za mu koma kan waɗannan malamai da za su gabatar da tambayoyi ga Malam Jabbar. Abinda muke fahimta shine tunda ku 4 ne, gaba ta farko mutum 1 ne zai masa tambaya. A wannan gabar tsakaninsa ne da shi kawai, babu wani wanda zai sa baki daga cikinku. Haka ne? To. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Kamar yadda muka ji mun hada a wannan waje dan ba da kariya ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma neman bahasin wasu sifofi munana da ayyuka waɗanda suke munana da Malam Abdul Jabbar yake faɗarsu a cikin karatuttukansa da yake gabatarwa yau da kullum. Abubuwa ne masu ɗimbin yawa kuma abubuwa ne masu munin gaske, matukar gaske. To tambaya ta kai tsaye shine a cikin karatun ka Malam Abdul Jabbar ka sifata Annabi sallallahu alaihi wasallama ko aurensa da Nana Safiya cewa fyaɗe ne yayi mata, har ka faɗi lambar hadisi a cikin sahihi Muslim 1365 da 1428. ka ce a wannan gurin fyaɗe ne mata. Ka ce manzon Allah ya shiga Khaibar tsirara. Abu na 3 ka ce manzon Allah ya kashe mace dan ya kwanta da mijinta. Abu na 2 ko abu na 4 ka ce manzon Allah ya sa an kwato masa mace, wanda zan nemi danna sauti da danna mu sauti na 1. Yanzu wannan addini ya yi zaɓe, ya yi kwaci, ya kashe mace don ya kwanta da mijinta. Mun shiga da shi tsararar duniya tana kuka cinyar. Ya yi kaza ya ɗauki wannan abun su addinin ku aka yi ke. Kina shaidan shi ke. To wannan abu na farko kenan. Ya yi ke. Ya yi da ita hasana. Suka ta maimaita. Suka ta maimaita. Wannan audio na farko kenan waɗanda ya faɗi wannan abuwa kowa ya je da kunnen shi. Zan nemi danna min na 2. Yanzu wannan addini ya yi zaɓe, ya yi kwaci, ya kashe mace don ya Ba shi bane wannan. mun shiga da shi tsararar duniya tana kuka cinyar. Ya yi kaza ya ɗauki wannan abun su addinin ku aka yi ke. Kina shaidan shi ke. Dan cin ki a kusa da ki. Kin zama mata. Ya yi ke. Bayan da ba ta yi a kashe tsari. Kai mafi inganci na biyu ma shi ya roto 365 da 428 kitabun da kai babu fadila itaki a mata wani cikin bai ta zaunuwa ta ya ta zaune ba ya a cikin wannan bayan musulmi ya roto annan kitabun da ne da safiya kamar kitabun duk daraja ce guda ta ne annabi ya bayyana da safiya daraja ta ɗaya saboda asarra anna hadihi jariyar jamila ita maka ta asira bisa da safi inda shi musulmi wannan lambobi kudu da wanda har da cewa jariyar jamila kullum ga kyakkyawa haka ya fara da bisa da wannan kyakkyawar kullum a rabon wani ta mutu aka musulmi ke asa waka a bisa da duniya ta fito a rabon wani ba a rabonsa ba amma da dalila ba ya ce a kwatu musulmi ya fa abdullahi ya bisa fata rusi ya ba shi kuyanki 7 a madadin ya kwace ke ba shi 7 ثم أجبر على الزواج منه لك
to wannan abin da muka ji ga tambayoyi na kamar haka. Ina son Malam Abdul Jabbar ya kama wannan fyaɗe ɗin a cikin sahihi Muslim a cikin hadisan da ya ambata. Sannan abu na biyu a cikin wannan hadisan da ya ambata ya tabbatar min inda aka ce manzon Allah ya sa an kwato masa mace. Sannan abu na uku ya tabbatar min cewa ina ne aka ce manzon Allah ya shiga Khaibar tsirara. Sannan abu na hudu ya tabbatar min cewa ina ne aka ce manzon Allah ya kashe mace don ya kwanta da mijinta a cikin wannan wurare da ya ambata. Su ne tambayoyi.